sunanka. Ba kuma ganin sunana billahi lazi na gano nayi boko. Kun ce mun 24 hours data ta za ta yi. To 12 hours sai ku ci ko mun abata. What do you mean? Ya za ku dinga cuta bawan Allah. Dan Najeriya ne ni fa. Aikin hannu nake ba ka nake ne ni. Ka ce mene 24 hours mene zai faru? Yanzu ɗazu na kirawo wata mata ta ce min data ta ina da safaya amma ta expire sai na ƙara siyan wata sai a haɗa a mun wani ne. To yanzu so nake a damun da a bata an more ba sai na yi renew ba. To wannan kana jina misalin karfe kana jina? Ina jin ki. Misalin karfe 11 ne da minti 47 jiya kai wannan data na 300. Kana jina? Kuma an ce maka 24 hours malam wato jiya da yau wato misalin karfe 11 da minti 47 yau kenan ba shine ya cika 24 hours ba? Ba haka 24 hours yake ba 11 na dare zuwa 11 na dare. Haka aka ce malam ai da inda 11 na dare ne da zuwa 11 na dare malam da ya expire jiya. A kin ga wancan shine tsaya datan nan ma da kwashe mai riba kunkun bata. Malam ba mu kwashe maka data ba ya kan samun layin ka ba za ka ya kai amfani. 700 da wani abu. Ni ba balare ba za ka ya kai amfani da shi ba malam kana ji na? Ba za ka ya kai amfani da shi ba don kafin ka siya malam an gaya maka da cewa na 24 hours. Ba a faɗa mu wallahi dai wannan 7 days na siya kuka ce mun daily dan kun mai da ni ban boko sosai ba. Wallahi sai kun damun da bata what do me. To kana kira na da kawai karamu kuma zuwa ina. Ban da wata riba a ciki. Kana kira na daga wancan karamin hukuma ce. Ayya zan faɗa muku karamin hukuma bayan ba taimaka ta za ku yi ba. In dai ke har suna na zan faɗa miki in dai za a damun da data ta. Malam datan kara na a saman layin ka kara siya na 300 malam za a haɗa maka. Zahiriya nake so in kunna mesa ta shigo. Malam ba zai yi ba. Saboda me? Domin ya riga ya expire. A ba mu za ka siya data. Wallahi don ba za ka siya data. Dan ba san da zan biya ku kuɗin ku ba. Malam ina jin ka kana kira na daga wancan karamin hukuma jihar na. In na faɗa miki zaki damu da data ta ne? To malam na gode. A ba ba da dabaru nake